Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka jama'a, sannan mu kuma da sake kasancewa tare da ku a yau a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai albarka ta Jos Abdu. To domin hada irin wayannan kyawawan hotunan da kuka gani a farkon bidiyon nan, abu na farko da za ku fara yi shine za ku shiga cikin browser da kuke amfani da shi. Idan Chrome browser ne ko mini browser za ku shiga cikin sa kamar haka. Bayan ya bude muku anan sai ku rubuta Bing AI Image Generator. Sai ku danna search. So bayan kun danna search nan ne zai fara kawo ku, sai ku zo ku taba paste link din nan. Bayan ya bude muku kamar haka, ga nan gurin da aka rubuta surprise ne, so ana ku za ku ga join and create ne, sai ku taba gurin, sai ku sanya email ɗinku domin ku yi sign up da su. Bayan kun yi sign up, a daidai wannan box din kuma abinda za ku rubuta shine to wannan shine abin da za ku rubuta a daidai nan gurin. Zan ajiye muku wannan rubutun a first comment da kuma description din wannan bidiyon. Sannan a daidai nan gurin da aka rubuta Dr. Safiya sai ku zo ku canza, ku sanya sunan ku ko kuma sunan wacce kuke so ku mata. Sannan sai ku zo ku taba wajen create nan. Sai ku dan jira kadan, baya daukan wasu lokuta da yawa, iya 'yan sakanni ne. So kun ga kamar yadda kuke gani gashi na har ya gama creating mana, sai ku taba kansa kamar haka. Kun ga wannan shine abin da ya fitar mana. Kun gan su? So kamar yadda kuke gani hotuna guda hudu ne yake fitarwa, sannan idan result din da ya baku bai muku ba sai ku zo nan ku cancanza wani abin da kuke so ku canza ko kuma ku kara, sai ku kara taba wajen create din nan. Domin saukewa kuma abin da za ku yi shine za ku taba digon nan guda uku, ga wajen download nan ta bayyana, sai ku taba kan download din. Ina fatan kun ji daɗin wannan sabon bidiyon. Kar ku manta da danna alamar like a wannan bidiyon, sannan kar ku manta da yin subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun dora. Sai mun haɗa ku a next video.